ɗanka bane baba ka tambaye shi mana. Sale ne haka mi ke faruwa? Allah da iko mi ke faruwa ne ka zara da ka biyo mun ɗan ɗanka bane ka tambaye shi mana. Kai dan ubanka Sale ne in shi ya ki ga mun ka ba ga mun ba. Baba da mu wallahi wasu fi ne yake dan bina kuma ban samu na bashi bane shine biyon da muka yi. Kuɗin in babu in sassara shi ba in ya fito Allah wallahi. Kwarai kana da ka iya. Nawa ne kuɗin? 1,000 a zara adda ana bin ka har gida. Rike haka, rike. A gode ma Allah wallahi. Allah da na. Magana dai ta kare shi kenan magana ta kare. Allah wallahi. Magana ta kare ba kare bin nan. Yanzu duk zaman da ake garin nan kana nufin baka san tarihin wannan yaron ba? Ya kuri baba. Dan wajen addime gatari ne fa. Nan suka maza ma abu biyu da satan mai, satan gas a shago. Amma ka rasa abokin da za ka yi mu'amala da shi sai wannan ɗan. Yanzu kisan da aka yi kwanakin baya a nan bakin tafkin tumɓu da su suka yi shi. Ka haɗa mu'amala da shi. To wallahi in na ƙara ganin ka shi. Sai dai Allah ya ƙwace ka a hannuna ba mutum ba. Nan banza mutumin yanzu. Ana huɗa da mutanen kirki ko kuna yi da na banza. Kana gani yana sa wando ya ne mai yawa yana jan shi ƙasa buyu. Baba da mu ina son je masallaci ne na kai ma wanda kake kuma sai muka shigo gidan haka. To naji je ka masallacin ga nan zuwa in ba masallacin kan fa ba ai zan gani ga nan zuwa. Baba Ya kai wannan kace ashe kana da nan. Wallahi ina Kaga mun garanta ma tsohon nan zamani ko ina kudin nan suke. Baba fa na dan taba 200 fa. Ya za ka taba kawai kai kuma daga an so kuɗi kawai ka taba kawai kana gani ɗazun muka rasa ko ina za mu je mu samu na boka ma mun rasa Ni da kai muna A and B ne ka gane. muska A bi dan lawa na kuɗi ma ni da kuɗin kai Baba ya za ka ma. kuɗin ubanka ne to A'a na ubanka ne. Na ubanka ne ba na uban shi bane. Na ubanka ne ba na uban shi bane. To kwarai ku ga 'ya'yan zamani. Ko